hakuri bai taso ba shekara goma. Usul ne sun zauna a jini da tsoka. Sai na fahimci yanayin da mutane ke kallon abin ba su san tarihin ba ne. Sai na ce ba zan rufe kofan gaba ɗaya ba, haƙuri ko in dai mu isar da saƙo ne. Na ce ga sharaɗi na su zo, za a yi karatu da su a kan sharaɗin duk shubohin nan za a warware su da alƙur'ani da hadisi da ijma abin fahimtar musulmin farko kaɗai. Za a fassara shi alkitabu wa sunna ala fahimi salaf. In akan wannan ne na ce su zo su sa lokaci. To haka muka rabu. Na yi muku wannan bayanin ne saboda ƙadiyar su sananne ne a wurinku. Kuma dalili biyu ne. Na farko ƙadiyar su sananne ne wurinku, ta yiwu ban sani ba ku gan mu ina musu wannan karatu wata rana, ta yiwu. Don haka kar ku shiga cikin wahami. Wannan shine dalilin, domin ya zama an tsayar da hujja da uzuri duniya ta shaida. Mu dai ba za mu fasa ba, addininmu gashi dawwanan ne, su ku ba su da nasu, sai dai kawai kame-kame da wasu labarai da ƙarerai. Abu dalili na biyu shine yadda na ji zancen ya fara canzawa. Shi yasa na ga da fa'ida mai bayanin menene, duk da ban muku dalla-dalla ba don har mun kai 11 saura na dare tun bayan magarba. Don haka zancen na da tsawo, amma nan na taƙaita muku kawai natijan shi ne. Natijan shi, mutumin da ya kau da kai daga neman ilimi, ku gaya mini menene kuke tsammanin zai yi idan ya ga ahlus sunna suna ɗabbaka waɗannan sunnoni na magabata? Zai ruɗe ne gaba ɗaya. So da dama bai ma neman ilimi ba. To wanda bai neman ilimi, kuna da yare ɗaya da za ku ji juna ne? Don haka shi wannan bayanin ɗabbakawa abu ne wanda zai zo tilqa'iyya. In ka ga ɗan bid'a dole ne ka ɗabbaka abin da shari'a ta ce, don kai bawa ne kai. Ba kai ne mai yin lissafi ka ce ai ya kamata kaza duk aso juna ai kaza, wannan yaudarar kai ne. Me addinin ya koya maka? wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, to me addinin ya koya maka? Ba a'rid anhum ne, kau da kai ake daga gare su, ba wai a taho musu ba. To in kai biyayya ga mai addinin, kuma ya zo cikin sunna ne, sassan ya tabbatar yana koya ma Aisha a madadin musulmi gaba daya. Idan kika ga waɗannan da suke bin mata shabaha minhu ibtiga alfitnat, su ne Allah yake cewa mene? wa ulaika allazina samalla fahdharuhum. Su ne Allah ya kira su ku hattara da su, ku guje su, ku kyamace su. To ya zo kuma cikin sahabbai haka suka aikata. Abdullahi bin Umar da ya ji 'yan bidiyan kadariya sun bayyana, ya ce ka ba su labari, ni Abdullahi bin Umar bari'un minhum, ba ni ba su duniya da lahira. Allah ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ma aikata a surare. Sahabai su ma sun yi, aka zo tabi'ai, atba'u tabi duk sun yi. Amma mu a yau an zo mana da wani abu daban. In kai kayi mugun hali, in kai kayi kaushin hali. Kuma inda wani ne ya je taɓa maka mata ko ya bige ta, kai adawa da shi, za a ce daidai ne, an taɓa shi. Ya za ka taɓa mai matan shi kamar ta? To wannan duk jama'a ba su yadda. Amma addini a tattaɓa shi, a wawwatsa, a ci mutuncin salafiya a kan mumbarin juma'a, wannan in kai magana baka da haƙuri. Shi yasa nake gani ta ɗabiƙin wannan abu ne wanda yake ba zaɓinmu ba, mu bayi ne. Ba mu ne za mu kawo gyara ba, Allah ne ke kawo gyara. Amma mu a matsayin na bayi ya ce in kaza yi kaza, kaza za ka yi. To ka yin mana.
inda muna ta tabiƙin wannan da duk bidiyoyi sun yi rauni, kowa tsoro zai yi ya fito da bidiya, sai an koma an tambayi malaman sunna na sama wannan daidai ne sannan su, amma kowa zai kirkira abu ya faɗa a mambarin juma'a ya faɗi me yake so, ya ci mutuncin da wasu sunna salafiyya yadda yake so, tunda yana wata ƙungiya da ita kanta sunna ce. To ya za a yi addini ya tafi haka? Ba amur bil ma'ruf ba nahyi anil munkar. Ko da yake in kai magana a ce baka da hakuri, sauransu ma na lura ƙarya ce, saboda su ma suna yi, amma su nasu ba a ce ba su da hakuri, ko da yake nasu Allah ya dashe albarka ne a ciki, ko sun yi ma oho bai ma wuce mutum shi kanshi wanda ya yin ma bai wuce shi ba, balle ya je ga wani, ba kima ba ma a sani. don haka mun gode Allah da mu in mun yi sai ya zama kawai qamat alaina ad-dunya, duk duniya su taso. Duk da mun yi bayanin ba mu so ma mai maganan da shi a waje, amma saboda waɗannan dalilai biyu yasa na ga akwai buƙatar a gaya muku, akwai haƙƙi ma, haƙƙin mai bayani a kan shi. sai Allah shiga ta malam shawara ta anan. Na'am. Shin duk lokacin da za a irin wannan jinsi a ya kamata a dan samu shaidu daga bangaren ku da shi kuma su ma kuma mutanen karkuta kai ya zama akwai jama'a da za su Shi Yalawa Karmi ya ce a kira shi yana so shi ma ya zo, ya ce to ba laifi, ba laifi, so nake yi mu yi magana, kuma ya ba da shara ya ce zancen farko a yi kan kungiyanci, kan shin kungiya ya halatta ko bai halatta ba. Don ya burge ni kwarai a bayanin, ya ba da bayanin kungiyanci haramun ne, ba ta da asali a sunna. sun ji wannan a kunnuwansu Ya faɗa a gabansu, ya faɗa. Amma sahibu hawa ba sai dai wuce ta nan ba, sosai ba. ya faɗa ya maimaita, ya faɗa ya maimaita. Shi yasa ni abin da nake cewa a dai yin in ma zai yiwu, na san na da wuya yiwu, saboda ba fa abin da ya dame su wai fahimtar addinin mu ba, su abin da ya dame su kar a kula cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, a kyale su, shi ne fa abin da ya dame su. Amma duk kalmomin ma ai suna ji, sun santa. Wurin ya so ya zamo ya dan dame saboda wasu kalmomi da wasu suka faɗi na ɓata rai mai motsa atifa, amma daga baya sai kuma abubuwa suka dan kwanta. Ana ayya halin da yi tatbiqin waɗannan nususin dole ne, amma ka yi su a mahallinsu, ka iyakan kokari ka yi su a mahallinsu, sai Allah ya taimake ka. In baka yi su a mahallinsu ba, Allah yana iya tsame hannu baka, ya ƙi taimakonka. Amma idan ka yi su a wurinsu shi kenan. Na ce Allah yana iya tsama hannu, babu laifi, ya Allah yana da hannu ko? Amma ba kaifiyanta hannun Allah muka yi ba. Ba kaifiyanta aka yi ba. Ko da a majazi ne, a yadda ake faɗi na zancen yau da kullum, ko kuma salon maganar Laraba kamar da Ibn Taymiyyah ya gyara, to ko da a hakan ne, kada ka siffanta Allah da abin da bai siffanta kanshi ba. Kamar yadda wani mai wa'azi yake cewa a ɗaure ma Allah gindi, ya yi, amma ba za mu siffanta shi da wannan kalman ba. Ko kuma a ce bi mana akwai kalmomi wanda za a faɗe su ma'anar suna da ma'ana da kyau, amma kuma an shigo da ita ga wata siffa kuma an jingina ma Allah. To in Allah bai ambaci siffan a gare shi ba, ba mu jingina mishi, ba a faɗinta, ba a amfani da ita, ko da a majazin ne kamar yadda ake faɗi na yau da kullum. Masha Allah, wato na ji daɗin zancen nashi, duk da ba a sulhu tsakanin wai sunna da bid'a, ba wannan sulhu, amma ya yi ƙoƙari, ya kan ƙoƙari ya ga cewa gaskiya guda ɗaya ce, cewa ƙungiyar nan da ake yi laifi ne, ba za a taɓa haɗuwa da salafi, da ɗan ƙungiya da ɗan salafi, don a wurin ya yi iƙirari ya ce yana tare da ƙungiyar izala 100%. Kada da hausa salafiya ba zai yi kai wata ƙungiya ba. Ba zai yiwu ba sa tafiya tare.
saboda wannan wasu shugabanni ne za su sa maka dokoki. In aka zo mitin ko da hadisi haka ya faɗa da kanshi, ka kawo hadisi, ba yadda za a karɓi wannan hadisin nan idan har shugabannin ƙungiyar ba su karɓa ba, dole sai dai a haƙura. Biyayya ce dole cikakkiya za ka yi ga shugabanni. To ina 'yancin musulunci ko ina raya sunna? Sunna ita ce gaba kafin ƙungiya ta biyu baya. Don haka mu fara haɗuwa a sunna awwalan kafin wani abu ma ya biyo baya. Amma mun kasa haɗuwa a sunna saboda waɗansu da baibayi na gefe-gefe, to ai shi ne bid'ar da ake tsoro. Ai ba zai ma yi ba saboda sunna ce za ta hukunta ku. Hidima kake so kama addini, ba zama neman ilimi kawai ka san ilimi kai ma addini hidima. Al-Imam Malik shi kadai ya zama al'umma me wace kungiya ya kafa? Ibn Taymiyyah wace kungiya ya kafa? Shi kadai ya zama al'umma. Su Ahmad bin Hanbal wace kungiya suka kafa? Hannu ba su asaran Ahmad bin Hanbal lokacin da Dawud al-Asfahani ya zo wurin shi. Salim dan shi ya zo ya ce wani bawan Allah zai gan kafa yana waje yana so ka bashi dama ya shigo. Ya ce waye shi? Ya ce wani ne daga wani gari. Garin ina ne? Asfahani. Ya so har ya gano ta tambayoyin da yake mai. Ya ce na gane wannan. Wani dan garin ya rubuto mini makala a kan shi. Dan bid'a ne, ka ce mai ya gaba. Ya yi gaba. Dan ya ce ya zo ne zai tuba, ya bar wannan maganar bai tare da ita. Ya ce na ce ka ce mai ya gaba. Dan Ahmad bin Hanbal tsantsan balarabe ne, baya sauki wurin adawa. Ka ce mai ya gaba. Wannan dan garin nasu shine ya fi zama wasiƙa a wurina fiye da shi. Abin da ya faɗa mai kenan. Wannan shine aqidar salafiyya, akai suke rayuwa. Shi yasa dan ɗalibin shi Barbahari shi ma da Ash'ari ya tuba ya zo mai gida ya ƙi buɗe mai kofa ya ce ya gaba. Abul Hasan al-Ash'ari yayi gaba ba zai gan shi ba, sai da ya koma fa ya wallafa ya gaya ma duniya tuban shi kafin ya samu ya gan shi. To kai da kake da magabata na kwarai sai ka bar gaskiya shari'a ka je ka kama daji don yardansu? Ba su da wani abun yarda da za su yi maka, sai yadda da kai sai mene? In ma da yardan ne a kawo waɗansu ƙwarara mana ma, a ce wasu yara da suka ginu kan son zuciya da bida har su ne za ka tsaya neman yardansu gaban nususi? Wato inna sanulqi alayka qawlan saqila, kalma mai nauyi aka jefa mu manzanmu. Abin da wuya da ya fara aka ce ya raba mata da miji, ya raba ɗa da uba, ya raba bawa da mai gida, ya raba kowa da kowa. Wannan fitina ta kai fitina. Dole ne a raba su mana, saboda da ana bautan gumaka. Aka zo aka ce fa gumakan nan ba daidai bane a bauta ma mahallicin kowa da kowa. Maimakon a taho a duk daidai sai suka ce tun kan a haife ka a haifi ubanka muke abin ne ya kuma yau kai zaka ce mana haka. Sai abin ya zamo sabuwar ƙadiyya, sai laifin kuma ya zamo nashi. Su ne masu laifin amma a yanzu shi da laifin. Haka duk mai wa'azi sai ya haƙuri ba. Lokacin da malam gumi ya zo yana wa'azi ya ce a daina bin shehunan nan abin manzan Allah sosai, aka ce ya zagi shehunai, ya zagi shehunai. Dole sai kai haƙuri. Cewa kawai ku basu ku kama sunna shine zagi kuma? To mu ma da muka ce duk ku bar kowa ma waɗannan masu cajin da me ku kama sunna ga yadda ta koyar da mu a rayuwa. Wannan siyasar rayuwa da take kai mu dinnan ga bala'i, yau ka ji bamai nan an kashe nan an yi ta'addanci nan. Wannan fa ba koyarwar manzon Allah bane sallallahu. Wani da wani duk sun ce ayi, sun koyar. Wane ya kasuka uku kan kunan bakin wake, wane ya ce aje a sayo bindiga, wane ya ce aje a kaso wane da wane. Yanzu ku ce kaza, muka ce kuskure ne, wannan ba mu tare da su. Aka ce mun zagi malamai. Ko jiya sai da suka maimaita wata kalma yarwa, an zagi malamai saboda an ƙiya